Kai, ya na kake so ka buge ni ne? Haba malam ban taba ka bai. Amma ai ka kusa buge ni ai. Ya guri amma ban. Wayo. Kai. Ba na ce baka haushin ka nake ji. Ba nan ma ya kamata in ƙara da wannan naka ba. Na sa ka a cikin lungu. Wannan ka duba ka goni kai. Kai. Me maka? Kai. Ka san ko ni waye kuwa? to kai su waye na zo. Kai waye? Kai waye? Shiga kogul daya kyalen shaka kuna daya ina zuwa shiga kogul isa cin na kwashi dariya A karbi dariya? akwashi dariya rubuta ka gani ko shiga facebook Ban gani ba ne duba kogul to kai waye ne? anya ku ka shiga youtube Na ji kana kari. to ni da kake gani na kanta sunana kuma ga musan zamani abokina kanta sunana kuma ga musan zamani abokina kanta mu yan comedy ne mu da kake ganin yan comedy ne mu da kake ganin kana cewa kenan Zagode. kai shi kabarin kai yamma da gudu Replay, girl, I know you're single, and you know I'm single. We can do this like every day.